Kai a ringa dago kai fa. Ya yanayi. Yes. Okay. Ya madadi dan Allah wakilan nan na shiga so. Ina jira kira Allah. Yawwa wayo Allah na kai yau za a yi sinaye kom na ji daɗi zan bar yan baƙin ciki za mu wuce ana kishi ne da kai oh yo aini kishi gida kishi dawa labani an ci allura a cikin ruwa mai rabo ka ɗauka wallahi mu je don Allah yo Allah zo mu je labani da maza ban da abin basu sai mun da au ba za a yi mana ma fatan alherin ba komai da mafita kare da ki saba da fara taban kwana na ji na gani yadda nake son ki ya fi karfi na san a duniya da wanda yake jin ki daga tunani na soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zama wutar gona wanda ke cikin hanta shine juro amma fa amurina so na farantar da ruhi ya saka zama kamar sarki kuma rayuwa da so misali zaina kama da a mafarki samari mi haƙuri don har mun samu so mu sasa mata mi haƙuri idan har mun samu so mu sasa ba wannan maganar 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 da kuɗi na a ce ba zan huta ba ba wannan maganar na nema a ce ba zan samu ba ba wannan maganar na samu a ce ba zan sadaka